Rekam kuda apa datang kwa eta sudah datang kwa eta bila bila aku kira di drama ya wah ya insya Allah jauh kamu kumis mana kasihita sama ya jauh kamu series ya non main dua gue zongko insya Allah aku sanjaya dani insya Allah aku sama isi ya wah bari mo jiga YouTube. Kaga wannan shine YouTube. Amma ka hu mu ce jiki za ka yi mana subscribe na nan kuma za ka yi mana like nan kuma za ka yi mana tura zuwa abokanka ko zuwa group so masu amfana. Yawa ka taba sunan video. Wannan giya mun daura shi giya da daddare kenan. Ka taba sunan video. Za a link amma shi wancan za mu yi link guda biyu. Na daira na biyu kenan. Yawa ja ka taba nan kamar haka. Yawa nan za ka taba. Nan za ka taba kaga nan. Nan za ka taba kamar haka. Kamar haka. Kaga suna sabkewa. Yawa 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 insha Allah jam sai nan sai Allah ya haɗa mu bidiyo mu nan gaba.